DJ Hayaki on the mix. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya nabiyullahi. Ba ai kamar ka ba manzo al-Mustafa. Ba ai kamar ka ba manzo al-Mustafa. Allah ka iya abe ganga na kuskura, ka saka mini lafuza a baki na kankara. Allah ka yi dubun salati har da tsira gun manzon na fiyayyen halitta fa shugaba. Ba ai kamar ka ba Allah ka yi shaida ni ina son muje tafa, ƙara mini ƙaunarsa a raina muje tafa. Ciwon ƙaunar tasa tana zuci ta zurfafa, ban san wani a ada'u a raina sai shugaba. Ba ai kamar ka ba Shi haske ne wanda yake hasken zuciya, shi ne ya zamo ji na gani na gaba daya. Kunga shi na saka sansa a raina ban shan wuya, kunga babu butun wani ya ce bai san shi ba. Ba ai kamar ka ba Shi manzo ne gare mu kuma ya zo ya isa, sakon da ilahu ya bashi duk ya bayyana. Babu ragi kafu da komai ya zayyana, kuma mun rage su hannuwa biyu ba su faɗi ba. Ba ai kamar ka ba Na so na yi rayuwa da kai manzo shugaba, amma ka kaddara ta zo min ban faɗi ba. Kalaman ce min cikin rayuwar gaba, in zamto kafa da kai hakan bai ishe ni ba. Ba ai kamar ka ba Waye mai bani banda Allah guda daya, waye mai kauda dukka cuta ta zuciya, waye ke kare dukka bawa da shan wuya. Rabbi ilahu ke fai ba wani saba. Ba ai kamar ka ba Umma ta ce ta koyar da ni sa shugaba, tun ina ƙarami take ba ni kissar shugaba. Ta faɗa mini yadda za na sa shi a zuciya, ta ce na so shi ita na barta ba aibu ba. Ba ai kamar ka ba Ta ce duk rayuwarsa da mu ne ya yi ta ma, ya nemo duka gafara domin mu ma. Ranar fakiya mashi kaɗai ne zai ji mu ma, ranar da kowa yake da kansa ba zai guje mu ba. Ba ai kamar ka ba In zan kwanta ina zaton ba zan tashi ba, don ruhi na ya je ya gana da shugaba. Wai wani wauta na suke yi ba su bi shi ba, ashhadu anna muhammadu rasul shugaba. Ba ai kamar ka ba Dan Amina fiyayyen halitta baban Fadima, lamfa shawa zuri'ar da aka karrama. Sabagen sanda rabbi ke yi masa ne duka, har ya je saman bakwai ya gansa ba ai kamar sa ba. Ba ai kamar ka ba In kai wa manzo salati ɗaya goma zai yi ma, in kai masa goma shi ko Allah ɗari zai yi ma. Dukkan rayuwarsa ce fa Allah ya girmama, ba wani kafi duniya irinsa manzo shugaba. Ba ai kamar ka ba Babban masoyin Abubakar fa sayyadi, babban masoyin Usman sayyadi,
Umar ƙaunarsa ce a ransa ya sayyadi, har ma sayyadi Ali ya ƙaunar bai bar ta ba. Ba ai kamar ka ba. Manzo na zo ka dubi ummata Asiya, ranar faƙiya makarkabar ta sha wuya. Lumbun ƙaunar ka ce a ranta ita Asiya, dan san ka yana a ranta ai tun ban samu ba. Ba ai kamar ka ba. Ka zamo gatan ta duniya da kiyama ma, ka kira ta ta je Madina har Makka ta sallama. Duk wani sharrin da za ya je gare ta ma, kare ta kamar ta dafa inka ba za ta cutu ba. Ba ai kamar ka ba. Salamu alaika gatan maraya da mai uba, salamu alaika ɗan Amina ya shugaba, salamu alaika ya nabiyullah kai ne gaba, ɗan Abdullahi ya nabiyullahi shugaba. Ba ai kamar ka ba. Mai tsagar kan yawan kafirai bai fargaba, mai tarwatsa dukkanin yawansu ya shige gaba, bai shakka rayuwarsa ya bada shugaba. Murzo ne ya nabiyullah ba wai kamar mu ba. Ba ai kamar ka ba. Sunana Abba ɗan Kabir Zil'abba ne, gani da roko na zo gare ka a rauna ne, zuciyata na bugu da ƙarfi a razane, ai raina dukkanin safan sani ga shugaba. Ba ai kamar ka ba. Manzo al-Mustafa